Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda muke gani, waɗannan wasu jimloli ne guda uku, wanda waɗannan jimloli guda uku suna da lafuzza iri ɗaya, amma kuma ma'anoninsu daban-daban ne. Kowace jumla tana da nata ma'anarta. Wannan zai nuna mana mahimmancin sanin i'rabi, saboda shi i'rabi shine zai baka damar sanin matsayin kowace kalma a cikin jumla. Ka san kowace kalma me matsayinta, hakan zai baka damar fahimtar ma'anar jumlar cikakka ba tare da tawaya ba. Yanzu muka tsaya muka lura da waɗannan jumlolin nan guda uku, za mu ga lafuzzansu iri ɗaya ne, amma kuma ma'anarsu ba ɗaya ba ne, sannan yadda za a furta su ma ba ɗaya ba ne, wato tangimin furta su ba ɗaya ba ne, tunda tangimin tambaya ya sha bamban da tangimin ban mamaki. Bari mu ɗauki kowace jumla wato mu kalli meye ma'anarta. Na farko aka ce ma ahsana zaidun, wannan siga ce ta korewa, wannan ma ce ma annafiya ce, tana kore kyautatawa ga zaidun. Wannan ahsana fi'ilun madin ne, zaidun shine fa'ilin. Ma ahsana zaidun, zaidun bai kyautata ba, shine ma'anar wannan jumla ta farko, zaidun bai kyautata ba. Ma ahsana zaidun, zaidun bai kyautata ba. Sai ta biyu, jumla ta biyu, ma ahsana zaidan, ma ahsana zaidan, wannan kuma siga ce ta ta'ajjub. Kamar yadda muka san akwai sigogi na ta'ajjub, akwai ma af'alahu da af'il bih. To wannan akan siga ta ma af'alahu ce, ma ahsana zaidan. Wannan ma ce at-ta'ajjubiyya, ma ce ta ta'ajjub, ana wato kana ta'ajjabin abu, kana mamakin abu. Kamar ma'anar jumla shine ma ahsana zaidan, wato kana mamakin kyawun zaidu ne, wato ji kyawun zaidu, shine ma ahsana zaidan, ka yi mamakin kyawun zaidu, ka ji kyawun zaidu. Saboda haka siga ce ta ban mamaki da ta'ajjubi. Ahsanar da ta zo a cikin fi'ilun madin ne, sannan zaidan maf'ulun bihi ne, wanda ma ɗin shine ya zo a mahallin raf'a muftada, shi kuma jumla ahsana zaidan shine ya zo a mahallin raf'a khabarul muftada. Sai jumla ta ƙarshe, wato jumla ta uku, ma ahsanu zaidin, ma ahsanu zaidin, wannan kuma siga ce ta tambaya, wannan ma ce al-istifhamiyya, ma ce ta tambaya. Ahsanu ɗin nan kuma ismu tafdil ne, wanda shine mudaf, zaidun kuma mudafun ilai. Ana magana ne kan haƙiƙanin abu. Ma ahsanu zaidin, menene mafi kyawun zaidu, wato meye abu mafi kyawu tattare da zaidu. Saboda haka wannan shine bambancin waɗannan jumloli. Ga su dai lafuzan iri ɗaya ne, amma ma'anoninsu ba ɗaya ba ne. Ma ahsana zaidun, zaidun bai kyautata ba. Na biyu, ma ahsana zaidan, wato ji kyawun zaidu. Na uku kuma ma ahsanu zaidin, me abin da yake mafi kyawu a tattare da zaidu. Sai ku yi muna subscribing, saboda idan an ƙara yin wani fa'idar sai ku amfana da shi. Sai mun haɗu a wata fa'ida ta daban.